Gwarzon duniya na shekara 7 a wasan F1 ya buɗe bakinsa ya ce ba shi da amfani, kuma duniya ta shiru. Lewis Hamilton ba fa gwarzo bane na shekara 1, gwarzo ne na shekara ɗaya har guda 7 a duniya. Gwarzo ne wanda ya canja ƙa'idojin tukin F1, gwarzo ne wanda ya kafa tarihi a wasan F1. Bara mu ba ku misali, ka ɗauka kai ne Lewis Hamilton a shekarar 2019 kuma kana rike da kambu na gwarzon wasan F1 na shekara 5, kana kan hanyar neman na 6, amma akwai irin ka guda ɗaya wanda kuke kokawa wannan kambun tare da shi, wato Max Verstappen. Kuma a lokacin an zo Hungarian Grand Prix, wato tseren wasan F1 da ake a kasar Hungary. Max da kuke kokawa tare da shi is qualified on pole, ma'ana ya cancanta ya wannan tsere. Kuma kai ma Lewis Hamilton you are qualified, za ka yi wannan tsere kuma kana nan kusa da teammate ɗinka ko in ce bayansa a P3 a daidai na aka baka. Danja ta sake 'yan maza domin wasa ya fara. Nan fa kowa ya tsinke, aka tsinci gudu daga mafarinsa. Take kafin tafiya ta nisa ka wuce wanda kuka fito gida tare, wato ka dawo matakin P2. Amma ba a nan kalubalen yake ba, kalubalen yana gaba, wato cimma Max dan ka wuce shi dan ka samu gwarzon shekara na 6, wanda ba abu ne mai sauki ba ko kusa ko alama. Ka tattala tayoyinka har aka yi lap 20, wato zagaye 20 na ita wannan gasa. Kana ta haƙuri kana lallaba tayarka, kana jira ka samu dama, kana jiran lokacin da ya dace domin ka kawo Max hari. Katsam ana tsaka da haka sai tayoyin Max suka fara gajiyawa, ya buƙaci canjin tayoyi. Nan fa dama ta faɗo maka, amma Max ƙwararre ne, shi yasa na gaya muku ba abu ne mai sauki ba. Duk da haka sai dai kokarin kiyaye ratar sakan ɗaya, wato aka canja masa tayarsa, kuka ci gaba a haka da ratar sakanni a tsakaninku. Nan fa Lewis ya ƙara ƙaimi, ya yi yunƙurin shansa ta sama, amma abin ya kiwa. A wannan lokacin kuma yana buƙatar canjin tayoyi, ya dakata a pit ɗinsa, hakan kuma sai ya ƙara masa tsaiko. Wannan tsayawar da ta yi ta jawo ya ƙara samun rata tsakaninsa da Max ta sakanni 6. Lewis bai karaya ba, ya ƙara korawa. Tafiya ta tafi a cikin lap 4, wato zagaye 4 na gasar. Lewis ya mai da bashin wannan sakan 6, ya zama da ratarsa ta sakan 1 ce kamar yadda aka fara. A lap na 35, Lewis Hamilton yana dab da gearbox, ko kuma in ce yana ganin bayan motar Max, amma duk lokacin da ya yunkurin shan kansa, Max kwararre ne, ya hana wannan yunkurin da damar da yake da ita. Haka aka yi ta yi, Lewis na ta gwada kokarinsa na tsawon lap 5, wato kewaye 5 na gasar, amma hakan ta kiwa saboda yana fuskantar kalubalen saukar birki. Tafiya ta yi tsamari, gasa na nema ta kwace daga hannun Lewis Hamilton, gwarzon da ya saba karɓar ta na tsawon shekara 5. Nan Lewis ya ƙara tsayawa domin sauyin tayoyi da abubuwan da ba a rasa ba a mota, pit stop kenan. Ana tsaka da haka sai James Vowles ya fitar da sabuwar dabara, wato ɗaya daga cikin jagororin wannan tim na Marsandi a wannan tsere. Sauran lap 21 wasa ya ƙare, kuma Max yana sama da Lewis da sakan 21. Abin da ya kamata a yi, Lewis ya sauri ya harba motarsa daga pit, kan ma Max ya samu damar da zai counter da shi ko ya rafe shi a kusa. Kuma abin da ya faru kenan. Amma ba iya nan aikin zai kare ba. Haka Lewis ya ci gaba da korawa, ya tadda tarago na waɗanda suke baya, ya yi wannan aikin ya gama da su. Lap 13 ne kadai ya rage, kuma duk da haka Max yana sama da shi da sakan 15. Lewis ya ci gaba da kora mota da zuciya irin ta gwaraza, ya iya karaya kawai kan buniya idansa don ya cimma burinsa, kuma ya abin da tim ɗinsa na mutum 2000 suka yadda zai iya. A nan fa ake yakin, Lewis ya ci gaba da kora yana dannawa, ya dinga zuba wuta yana ajiye lap bayan lap, ga har da ta kai ta kawo ɗaya daga cikin laps ɗin da ya daga ƙarshe guda 2 ya fi yinsa ƙarancin lokaci fiye da Max. Amma duk da haka aikin bai kare ba, Max gwarzo ne kuma ba zai kare ba cikin sauki, sai an yi da gaske. Nan fa Lewis ya rike wuta, Max ya rike wuta. Lewis na yunkurin cin masa, Max ya ce ba za ta faru ba. A nan abin mamakin ya faru, Lewis ya ƙara nuna kansa cewa shine gwarzon. Gwarzon da ya bi gwarzo na tsawon lap 21 ba wasa, ya ƙi bari a cin masa duk da barkuna sun lalace masa, ya iya bakin kokarinsa da kai ya kai tim ɗinsa ƙasa. Wai shi ya ce wa kansa ba shi da amfani. Da ku gaya mana a comment section, gwarzon gwarzo ne ko kuma da gaske ba shi da amfanin yadda ya fada. Ni dai a ra'ayina, ko yau Lewis ya bar wannan wasa, gwarzo ne kuma ya kafa tarihi, ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Kalubalen kuma da yake fuskanta, ni na san zai overcome ɗinsu kuma za a comeback a ƙarshen shekarar nan ko kuma farkon 2026.